عليه وسلم خذوا جنتكم من النار قالوا سبحان الله قولوا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر فإنهن يأتين يوم القيامة مقدمات مؤكبات ومنديات وهن الباقيات الصالحات رواه النسائي والحاكم وصححه الألباني يوم من عشان الدوئي wallahi tallahi mu rike waɗannan addu'o'i jama'a kuma duk abin da ya jawo falalar su fahi ne saboda la ilaha illallah ta fito a cikin su shi yasa ma da yake ta kawo su domin kowace akwai la ilaha illallah a ciki dan a nuna ma falalar la ilaha illallah ta sa ake samun waɗannan albarkatan gaba daya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in jahabu hurayra yace khudhu junnatakum minan nari ku riki garkuwar da za ta kare ku daga wutar jahannama Allahu akbar kowa yana neman garkuwar kariya daga wutar jahannama haka ne jama'a ko ba haka ba annabi yace to ku rike garkuwar da za ta kare ku daga fadawa cikin wutar jahannama kamar ka tambayi manzon Allah menene wannan garkuwa ko ya manzon Allah sai annabi yace qulu ku ce subhanallah sarki ya tabbata ga Allah walhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah wala ilaha illallah ba wanda ya sancanci bauta sai Allah wallahu akbar Allah shine mafi girma annabi yace wannan garkuwa ne daga wutar jahannama to bugu da kari inji yan kwallo sai yace fa innahunna sannan waɗannan addu'o'i subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ya'tina yawmal qiyamati muqaddimat za su zo suna take maka gaba a ranar tashin kiyama kana tafiya suna gaba suna cewa kai ku kauce nan ga dan manya jikan manya ina fata an fahimci magana dan aljanna jikan yan aljanna me fa amin sun ma amin me falala jikan masu falala ku kauce jama'a ku ba mu guri wuri sarari ina fata an fahimta eh haka ba su fada wallahi muqaddimat za su wuce ma gaba suna take ma gaba wa muaqibat kuma sannan za su take maka ina baya amma rakiya ga kuma masu kare ka daga abin da ba ma abin da zai taba ka dama ba abin da zai taba ka wa munziyat kuma masu tseratarwa daga azabar Allah da masifar duniya da lahira ina fata an bayyana magana wa hunnal baqiyatu salihatu in ka ji a cikin suratul kahfi Allah ya faɗa mana yace almalu wal banuna zinatul hayati dunya sai yace wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala Allah yace almalu wal banuna dukiya da yaya zinatul hayati dunya wannan kawa ne kawai na rayuwar menene duniya sai yace wal baqiyatu salihatu al baqiyatu salihatu ayyuka wanda suka bar wadancan ba sa cikin abin da ya shafi kyalekyalen duniya suka saurawa musulmi nagari masu tsafta masu alheri khairun inda rabbika sun fi alheri a gurin ubangijinka wa khairun amala kuma sun fi alheri wajen buri mutun yayi burin aikatawa ina fata an fahimci magana to su wane ne albaqiyatu salihatu su ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu madha wallahu akbar ina fata an fahimta wannan hadisi imamu an-nasa'i da hakimun naysaburi albani ya inganta shi Allah ya hada mu da su a jannatul firdausi